an daɗe ana sa ba sa katsi wajen ganin an nusar da ƴaƴayenmu mata domin dai hankalin mai saran kaba ya koma garina, amma sai su yi kunnen uwar ƴaƴayen nan wai duk da sunan soyayya. Nafson SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da Darajar So. Me yasa kuke da taurin kai ne? Laifin zuciya ta ce. Wata ce ke tunani? Yayin da zuciyar ta wata ke kashe. Ya isa ka! Ina da tarihin da nake alfahari da shi. Ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Kuma domin kada darajar ka ta samu tawaya. Darajar So babu yadda ba su yi ba don su tallata mata irin soyayyarsu, amma ta ce kata ya rufe. Kowa ya ce buzu riga ne. Allah ya kai mu sallah. Darajar So. Darajar So. Darajar So labari da kuma tsara shi Adam Abdullahi, shiryawa Nafsan Bo FKD, daukar nauyi Nafsan Global Film, ba da umarni KYH Samunaka. Darajar So. Darajar So. Darajar So.